alama ta farko wanda Allah ya nuna ma annabi Adam da Hawwa'u cewa sun yi mishi laifi shine tsiraicin su ya bayyana. Fa akala minha fa badat lahuma sau'atuhuma. Ashe bayyanar tsiraici yana nuna fushin Allah. Yar uwata, bayyanar tsiraici yana nuna akwai matsala tsakaninki da ubangijinki. Kamar yadda kika ga da matsala ta shiga tsakanin annabi Adamu da Hawwa'u da ubangijinsu, tsiraicin su ya bayyana, ke ma kina a wannan gabar. Fushin Allah ne, kuma ba a ado ba a kawa da fushin Allah. Balantana ma in kin bayyana wa mutane fushin Allah, ai ba zai birga kowa ba sai waɗanda su ma suna tare da fushin Allah. Don haka fushin Allah baya birga mutanen kirki, sai dai birga waɗanda kuma suke cikin wani fushin na Allah. To ina roƙon Allah ya datar da mu, Allah kuma ya fahimtar da mu, Allah ya sa mu iya kulawa da shari'o'in shi gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.